da bayin Allah domin ka qala sai Allah ya ce da shi kadhabt ƙarya kake yi walakin naka fa'alta li qala jawad kai kai haka ne don a ce kana da kyauta wato qila kuma an riga an faɗi hakan summa umira bi sai a bada umarni akan shi fasuhiba ala wajhihi sai a ja shi a fuskan shi hatta ulqiya fi nar har a jefa shi wuta wannan hadisi imam muslim ne ya rawaito shi shine malam ke cewa anzuru ila almura'in aradu bi amalihim ad-dunya al-faniya ku duba masu riya sun nemi duniya mai karewa da aikin su walam yuridu bi amalihim wajha Allah wa dar al-akhirah ba su nemi yaddan Allah da gidan lahira ba a wannan aikin da suka yi kamar yadda Allah madaukaki yake cewa man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha duk wanda yake son rayuwar duniya da adanta nuwafi ilaihim fi a'malahum biha za mu cikata musu aikin da suka yi din a nan duniya duk wani aikin da kai na addini in don duniya kai sai Allah ya baka duniyar tun anan wa hum fiha la yubkhazun su ba za a tauye musu komai ba za a ba su ulaika masu wannan halin masu neman duniya da aikin lahira alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar sune wa'anda ba su da komai a lahira sai gidan wuta wa habita ma sana'u fiha an bata duk wani aikin da suke a rayuwar duniya wa batilu ma kanu ya'malun kuma ya baci ya lalace duk wani abin da suka aikata babu lada wa rasulu sallallahu alaihi wasallam yaqul manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa akhwafu ma akhafu alaikum ash-shirku al-asghar abinda nafi jiya muku tsoro ya ku al'umma ita ce karamar shirka ita ce arriya yaqulu Allah yawm al-qiyamah Allah madaukaki zai ce ran tashin kiyama idza jaza an-nas bi'amalihim idan Allah ya saka wa mutane da aikin da suka yi masu ibada masu sadaka masu kaza duk ayyukansu an ba su lada ga sunan cike to kenan fa bayan haka sai a ce da waɗanda suke wato riya sai a ce idhabu ila alladhina kuntum tura'una fid dunya ku je zuwa wurin waɗanda kuke musu riya din wanda kai sadaka don ya ce ka kyauta wanda yayi kai ibada gabansa don ya ce wani mai ibada ne to waɗanda kuka yi dinnan ku je wajensu fanzuru ku duba ku gani hal tajiduna indahum jaza shin za ku samu ladan a wajensu ne kaga ana an bakantawa waɗanda suka yi riya rai a wannan lokacin mala ya ce hayata abin ya nisanta an yajidu jaza'an yawmal qiyama a ce wai sun samu wata sakayya a lahira illa inda Allah sai dai a wajen Allah sakayyar Allah kuma ba zai ba da lada ba sai akan abin da annabinsa ya karantar ya aikata kayi shi kamar yadda ya ce kai nan ne za ka samu lada Allah shirya da muga shiryarsa ya datar da muga shiryar manzo sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum wa rahmatullah